na rantse ma da Allah ba a taɓa shugaba ba daga lokacin waɗancan har zuwa Tafawa Balewa, har danniyan da sojoji suka yi, har zuwa lokacin da Obasanjo ya shiga wannan tsari na yanzu, har zuwa Muhammadu Buhari da muke kuka da shi. Na rantse ma da Allah ba a taɓa shugaban da ya zalunci a Najeriya ba irin Ahmad Bola Tinubu. To sunana ElZubair Abubakar. Dukkan jami'an tsaron Najeriya suna aiki ne ba ma ƙasa ba, suna aiki ne ma Tinubu. Wannan abun kuma ba zargi ba ne. Yanzu ina zagin Tinubu a nan, wallahi ba zan kai gate ɗin nan ba, za ka ga SSS, za ka ga police. Ba za su ma tambaye ka me dalili ba. Kawai za su ce ka ci mutuncin ƙasa. Tinubu shine ƙasa? To bai tsaya a nan ba, sai da ya tabbatar da ya gurgunta hukumar zaɓe mai zaman kanta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta, yanzu maganar da nake maka a aljihun shugaban ƙasa take. Hukumar zaɓe mai zaman kanta. A suna ne, ai wannan kowane ɗan Najeriya ya san suna kawai aka bata. In ba suna ba, waɗannan jam'iyyun ma za su shiga matsala ne? Ba za su shiga ba. To uwa uba alƙalai da ya kamata a ce su, kaga ko waɗannan sauran hukumomi da na kira maka ko sun gurɓace, in alƙalai suka tsayu akan gaskiya da adalci, to na rantse da Allah Najeriya tana tafiya ne a saiti. Amma alƙalan ma ya buge su, ya ɗauke su gaba ɗayansu, ya sa su a aljihu. To in kana da shari'a don Allah a wata jam'iyya za ka kai masu? Yanzu kana da tabbacin 'yan sanda bisa maganar da na yi za su yi adalci ma jam'iyyun adawa? Kana da tabbacin wannan hukumar zaɓe tunda kaga yanzu tana tauye su? Yanzu ma ka ga abin da ta yi ma PDP. Kotun koli fa ta ce PDP tsagin ministan Abuja haramtacciya ce. Yanzu ka je Port Harcourt Crescent inda hukumar zaɓe take headquarter ta, za ka ga a board ɗinsu wanda ake kira portal sunan mutanen weekend. Ta ma ƙi yarda da abin da kotun koli ta ce. To ya za a yi ka samu natsuwa za ta yi zaɓe mai kyau? Me kake ganin duka za ka tattara ya haifar da? Wallahi da farko ka san shi abin da yake so ko a ce ba wanda zai takara da shi, shi shugaban ƙasanmu ɗaya kenan. Na biyu, in za a samu wanda zai takara da shi ya zo a gwame, ka gane, ba mai kafa biyu ba, ya zo a gwame yadda shi buge shi ba zai zo da wani matsala ba. Na uku, tun da ya sayi waɗannan hukumomi dole sai 'yan Najeriya sun jajirce sun tsayu, saboda tsayuwan 'yan Najeriya da kafa biyu tsayin mai daka na su aiwatar da zaɓuɓɓuka a Najeriya da nufin sai sun kada wannan gwamnatin saboda rashin gamsuwa da yadda take tafiyar da al'amuran Najeriya. Wannan ne kawai sauƙin da za mu samu. Amma ya ɗauki hanyar da zai kassara mu, kuma wallahi ba sai na jera maka ba, ba wanda bai cikin kunci a Najeriya, har attajiran. Ba wanda bai cikin tasku a Najeriya. Yanzu kamar mu nan yankin arewa, don Allah, in ba don Allah ya sa mana mantuwa ba, ya za a yi duk rana za ka wayi gari ne da an kashe 'yan uwanka, an yi garkuwa da su, ana neman kuɗin fansa. Ka ɗau hanya za ka je Gusau, sai ka kai Funtuwa, sai a ce maka ai karka isa saboda sun tare hanyar ɗan doto. Nawa ka kashe? Kuma haka za ka dawo. Haka fa muke rayuwarmu. To wannan mutumin, ina tabbatar maka, tun da aka yi Najeriya a 1914, ka san Najeriya an haɗa ta ne a 1914 ko? To tun Lord Lugard da ya shugaban ƙasa a Najeriya, Sir Clifford ya zo ya karɓe shi a 1920, wajajen 1940 Sir Richard ya karɓa, har zuwa na ƙarshen su wanda ya ba da independence na Najeriya ana ce mishi Sir Littleton. Na rantse ma da Allah ba a taɓa shugaba ba daga lokacin waɗancan har zuwa Tafawa Balewa, har danniyan da sojoji suka yi, har zuwa lokacin da Obasanjo ya shiga wannan tsari na yanzu, har zuwa Muhammadu Buhari da muke kuka da shi. Na rantse ma da Allah ba a taɓa shugaban da ya zalunci a Najeriya ba irin Ahmad Bola Tinubu, kuma akai yake. Don haka 'yan Najeriya ko su tsaya, in suka ga dama su karɓi kuɗi su yi zaɓe, matsalar su ne. Amma in aka yadda ya wuce a matsayin shugaban ƙasa,
to na rantse da Allah da yawan mu ba za mu shaida juna ba. Ina godiya. Irin Ahmad Bola Tunibu. To sunana ElZubair Abubakar. Dukkan jami'an tsaron Najeriya suna aiki ne ba ma ƙasa ba, suna aiki ne ma Tunibu. Wannan abun kuma ba zargi ba ne. Yanzu ina zagin Tunibu a nan, wallahi ba zan kai gate ɗin nan ba, za ka ga SSS, za ka ga police. Ba za su ma tambaye ka meye dalili ba. Kawai za su ce ka ci mutuncin ƙasa. Tunibu shine ƙasa? To bai tsaya a nan ba, sai da ya tabbatar da ya gurgunta hukumar zaɓe mai zaman kanta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta, yanzu maganar da nake maka a aljihun shugaban ƙasa take. Hukumar zaɓe mai zaman kanta. A suna ne, ai wannan kowane ɗan Najeriya ya san suna kawai aka bata. In ba suna ba, waɗannan jam'iyyun ma za su shiga matsala ne? Ba za su shiga ba. To uwa uba alƙalai da ya kamata a ce su, kaga ko waɗannan sauran hukumomi da na kira maka ko sun gurɓace, in alƙalai suka tsayu akan gaskiya da adalci, to na rantse da Allah Najeriya tana tafiya ne a saiti. Amma alƙalan ma ya buge su, ya ɗauke su gaba ɗayansu, ya sa su a aljihu. To in kana da shari'a don Allah a wata jam'iyya za ka kai masu? Yanzu kana da tabbacin 'yan sanda bisa maganar da na yi za su yi adalci ma jam'iyyun adawa? Kana da tabbacin wannan hukumar zaɓe tunda kaga yanzu tana tauye su, yanzu ma ka ga abin da ta yi ma PDP. Kotun koli fa ta ce PDP a tsagin ministan Abuja haramtacciya ce. Yanzu ka je Port Harcourt Crescent inda hukumar zaɓe take headquarter ta, za ka ga a board ɗinsu wanda ake kira portal sunan mutanen weekend. Ta ma ƙi yarda da abin da kotun koli ta ce. To ya za a yi ka samu natsuwa za ta yi zaɓe mai kyau? Me kake ganin duka aka tattara ya haifar da? Wallahi da farko ka san shi abin da yake so ko a ce ba wanda zai takara da shi shugaban ƙasanmu ɗaya kenan. Na biyu in za a samu wanda zai takara da shi ya zo a gwame, ka gane, ba mai kafa biyu ba, ya zo a gwame yadda shi buge shi ba zai zo da wani matsala ba. Na uku, tun da ya sayi waɗannan hukumomi dole sai 'yan Najeriya sun jajirce sun tsayu, saboda tsayuwan 'yan Najeriya da kafa biyu tsayin mai daka na su aiwatar da zaɓuɓɓuka a Najeriya da nufin sai sun kada wannan gwamnatin saboda rashin gamsuwa da yadda take tafiyar da al'amuran Najeriya. Wannan ne kawai sauƙin da za mu samu. Amma ya ɗauki hanyar da zai kassara mu